rana. Dalili shine yau na zo na yi kare karatuna da na yi na digiri na uku a matsayina na matashi a ƙasar nan, kuma alhamdulillahi na samu wata gudunmawa daga kan teachers ina, lecturers ina, abokanai na, classmates ina, amma babban gudunmawa da na samu shine daga mahaifina, wanda shine bani duk wani dama, ya inganta mun, ya tallafa mun da har na zo na kai ga yau a rayuwata. So wannan karatun na da babu shi da ban kai ga matsayin wannan karatun na ba. So ina wa Allah godiya, na yi, na gama, na kare, kuma an tabbatar min da digiri na uku a yau a jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria a kan fannin sashen harkar shugabanci na gwamnatin Najeriya. Me yasa bai je ƙasar waje kai karatu ba? To karatu a ƙasar waje zan ce kamar ya zama ado a kan 'ya'yan manya. To amma ni saboda tarbiyya da mahaifina ya bani, ba zan ce laifi bane idan mutum ya kai ɗansa waje, amma ni dai ya nuna min cewa in karanci ƙasata, in karanci al'ummata, in karanci yanayin mutane. Kuma wannan zama da na zo na yi karatu a nan jami'a ya bani dama na ƙara karantar ƙasata, na ƙara fuskantar al'ummata, na ƙara sanin me ƙasanmu take ciki, kuma na yi mu'amala da mutane daban-daban.